su suke kasa ba ba ka gagara a sarki ne ne akin gibi mai girwa wadada ka gagara a kafin gaban su ka gagara adari kake mallafar duniya kowa ya shige ka sai ya bata haka ne wadada ne sa gudu ga sarki na yakin gibi ta ka fara lafiya wadada ka gama lafiya gaske wadada kai ne sama aka suke kasa baba ka gagara a sarki ne ne akin gibi mai girwa wadada ka gagara a kafin gaban su ka gagara adari kake mallafar duniya kowa ya shige ka sai ya bata haka ne wadada ne sa gudu ilahu barko nasa a sarki wanda yayi duniya sannan kuma shi ya yau lahira allahumma Muhammadin abun Fatima alai da sahabu na sa da su cikin aikin uban tafiya ka fara lafiya wadada ka gama lafiya gaske wadada kai ne sama aka bu gaban su suke kasa baba ka gagara a sarki ne ne akin gibi mai girwa wadada ka gagara aka bu gaban su ka gagara adari kake mallafar duniya kowa ya shige haka ne wadada ne sa gudu ka kasan ni re nan miji maganin nan miji ga sanya maza gudu nan miji eh tun daga kama Allahu sarki ka wuce ne kawai sa ido Allah da dodo ka kura ki maza da gunki nake kun san zaki da karfi yake in ce ku ka shayar rubun al'umma da gidan mu wadada mu mun rike bango da zuma abunjin gina ko sha suke kasa baba ka gagara a sarki ne ne akin gibi mai girwa wadada ka gagara a kafin gaban su ka gagara adari kake mallafar duniya kowa ya shige ka sai ya bata haka ne wadada ne sa gudu wadada ne sa gudu ka fara lafiya wadada ka gama lafiya gaske wadada kai ne sama aka bu gaban su suke kasa baba ka gagara a sarki ne ne akin gibi mai girwa wadada ka gagara aka bu gaban su ka gagara adari kake mallafar duniya kowa ya shige ka sai ya bata haka ne wadada ne sa gudu to je ka bin ka Allah yana nan bayan sarki ne akin gibi mai girwa ba mai ado mai shiga ta kamala sarki ne akin ga mai kudi na hakika sarkin yakin gibi mai girma ga mai sarauta abun mamaki sarkin yakin gibi mai girma ga mai ibada da bautar Allah sarkin yakin gibi mai girma ga mai kauna abun al'umma sarkin yakin gibi mai girma ga mai kyauta da tsoron Allah sarkin yakin gibi mai girma ga mai jama'a da tarin mulki sarkin yakin gibi mai girma wadada kai ne sarkin yakin gibi mai girma wai kyauta ne ta ban mamaki sarkin yakin gibi mai girma uban siyasa siyasar Keffi sarkin yakin gibi mai girma wani rago ya sa hular saki sarkin yakin gibi mai girma idan ya sa ta sai ya tutse sarkin yakin gibi mai girma sarari kare gudun dugudoki sarkin yakin gibi mai girma ga damuna gumbu mai alkhairi sarkin yakin sa mai isan suna sarkin yakin gibi mai girma amma wahakin naka ne ban shan sarkin yakin gibi mai girma isar ka tansa na kewa sarkin yakin gibi mai girma na cikar kamalar ka bana shan sarkin yakin gibi mai girma yayin da gawara lafiya ka fara lafiya wadada ka gama lafiya gaske wadada kai ne sama aka bu gaban su suke kasa baba ka gagara a sarki ne ne akin gibi mai girma
suke kasa baba ka gagara a sarki ne ne yakin gibi mai girma wadada ka gagara a kafin gaban su ka gagara alari kake mallafar duniya kowa ya shige ka sai ya bata haka ne wadada ne sa gudu aha masu sauraro ga me ne mun karin bayani 080 33 29 60 85 Kabara lafiya wadada ka gama lafiya gaske wadada kai ne sama a kafin gaban su suke kasa